saka ki zuciya gare ni ba zan can rabo idan kika bar ni rayuwa ta abu gagarari. Na baki zuciya ta gare ni jani muje idan kika bar ni zuciya ta za ta ruguje. Duk inda kike zaune ni ma ina a tafe, rashin ki zai saka ni kunci masoyiya. A saki duk jinin jiki yayi tsanani, kalma ta so ta ki zo ki furta mini ni, mai haske zuciya da ke nake alfahari.